tilas ne saboda muhimmancin ɗan sanda. Ɗan sanda shi ne ke kusa da jama'a kuma shi ne babban kariya gare su. Saboda haka muna neman ƙarin 'yan sanda da kuma yadda za a masu training, ake cewa training, wanda za musu tarbiyya yadda za a turzata su zama mutane ne masu son Najeriya kuma masu son ƙasa kuma masu son jama'a, yadda za su taimaki su kare jama'a, hannun su kare dukkan kaya da abu na jama'a. To waɗannan irin 'yan sanda ake bukata. Idan aka samu haka, wallahi ƙasa za ta zauna lafiya. To daga ƙarshe Allah ya ƙara martaba. Duk dai mun ji matsalolin da ke addaba arewa da kuma yanayin da muka samu kanmu a ciki. Ranka muna neman mafita a wannan hanyar, ko me za ka ce mana gaba da wannan? To a cikin maganganun da muka yi na faɗa muku mafita. Muku ta za mu dinga roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mana kyakkyawan zaɓi, ya ba shugabanninmu fasaha da basira yadda za su fito da al'amura, yadda za su taimaki jama'a, su taimaki wannan ƙasa. Mu kuma mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma mu ma ya ƙara mana hikima ɗin da wannan fasaha ɗin, yadda za mu ba da shawara ga masu mulki, yadda za mu zauna lafiya, yadda za mu kawo ci gaba a ƙasar nan, yadda za mu danne duk abubuwa na son zuciya, duk shugabanni mu danne abubuwa na son zuciya, mu dubi shin menene wanda zai taimaki jama'a. Idan muka yi haka, ina ganin insha Allah ba da daɗewa ba al'amura za su mu canzawa a ƙasar nan. To Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Masha Allah. Allah ya ƙara dare. To duka iyakar abin da zamu iya kawo muku kenan a tattaunawar da muka yi da shi mai martaba sarkin Lere, Alhaji Muhammad Abubakar Garba, wanda kuma an ji inda muka ɗauki lokaci mai tsawo muna tattaunawa da shi dangane da tarihin rayuwarsa da yadda aka yi aikin soja, sa'annan ya zo ya zama sarki na wannan ƙasa ta Lere, daga bisani kuma ya warware mana zare da abawa dangane da irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. Sai wani mako idan Allah ya kai mu ko wani lokaci za a sake jin mu ɗauke da wani bako. A madadin abokin aiki ko abokanan aiki baki ɗaya, sai hukumar tashar 'yanci Liberty Radio mita 91.7, shugaban shirin Alhaji Dr. Ahmad Tijjani Ramalan. Sunana Rayyan Musa Lere da ni shirya na gabatar nake cewa mu zama lafiya.